to daga cikin manya-manya ko lamba ɗaya na dalilai da ya sa Allah ke aiko manzanni zuwa ga al'umma, wallahi shine kar a mai tarayya. Domin ɗaya daga cikin dalilansa shine ya yanke maka hanzari don kar ku haɗu ka kawo uzuri. Allah na aiko manzo zuwa ga al'ummarsa, zuwa ga mutanensa, domin manzon ya fayyace musu hakkin Ubangijinsu daga hakkin waninsa, ya kuma gaya musu baya lamuntan a haɗa hakkinsa da hakkin waninsa. Jama'a mun fahimta? Duk annabin da kaga an turo, duk manzon da kaga an turo yayi magana da wata al'umma ko wani mutum, zaka samu babban asamin da aka bashi shine ya ma mutanen bayanin karfa su kuskura su hada Allah da wani. Malam, duk yadda ka rike sallah, duk yadda ka rike qiyamul layli da tahajjud, duk yadda ka rike karatun alkur'ani, duk yadda ka rike abun da ka rike, kaga wannan gibin in kai sakaci da shi, wallahi waɗancan ba da su amfani ka. Duk abin da aka gina a musulunci ya ɗoru ne akan kaɗaita Allah da bauta, kar a yi tarayya. In aka rasa wannan, duka abin da aka gina wallahi bai ginu ba. Bai ginu ba. Duk abin da aka gina bai ginu ba.